Krish shi ne wanda yake taimakon al'ummar. Domin kawo Krish nan dole sai mun ɗauko wani mun kawo nan. Je ka ɗauko wani. An gama. Taimako! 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 Wani ya taimaka min! Taimako! Wani ya taimake ni! Wani yana cikin matsala. Bachao! Bachao! Ku sake sa, ni ku zo ku sheƙe ni. Kai sha da farko ka saka wando tukunna. Yanzu yi magana. Me kake kalla? Je ka sheƙe sakare. Krish yana da matukar ƙarfi, shi isa zai yi wahala sosai, dole sai mun yi tunani. Kana lafiya? Sun dake ni sosai, ba wanda zai sake dukanka, ina nan, muje. Chris? Zan yi ma wata 'yar tambaya, tambaye ni. Shin kai ma kana bayi? Wace magana kake? Ni ne Krish, Mahendra mai ƙarfi. Ni ba na fitsari, tashi sama kawai nake domin taimakon mutane. Da kyau, je ka gida da wasu shashashin tambayoyi. Ka kula da kanka. Ba fitsari nake ba, wandona ne nake gyarawa. Har yanzu baka je gida ba, je ka. Kai wayyo, ina matukar jin fitsari. Kai, har sau nawa zan gaya maka cewa wandona ne nake gyarawa. Jika, bar nan, sha. Nan ba kowa. Kai ko. Yanzu cikin sauƙi zan yi fitsari. Da kyau, anan ba kowa. Kai ko. Abinci! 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 Yaro na, me ya faru yaro na? Yunwa baba! Yunwa nake ji baba! Yunwa!
Abinci. Ɗana, wayo ɗana. Ɗana, ɗana. Kawu, me ya faru da shi? Me zan ce ma yaro na? Kwana 5 bai ci abinci ba. Yunwa ce sanadin mutuwarsa. Kai yaro, ina za ka je? Makaranta. Makaranta za ka? Mu je, ni ma can zan je. Yes! Yanzu na fahimci komai. Me? Mutum ba zai iya rayuwa ba tare da ana ba. Ma'ana Chris ma ba zai iya rayuwa ba tare da ana ba. Ta yaya? Domin shi ma mutum ne. Krish, kai ne anan? Na zo ne in gaya muku wani abu. To gaya mana. Kowa zai ce maka yana son zama likita, injiniya, ma'aikacin gwamnati, lauya. Amma ba wanda ya taɓa cewa manomi yake so ya zama. Noma abu ne wanda ake buƙatarsa amma ba wanda yake magana a kansa. A gabana wani ɗan talaka ya rasa rayuwarsa. Zama likita abu ne mai kyau amma kada ku manta da noma. Idan har ba mu yi noma ba me za mu ci? Na gode yallaɓai, ni zan tafi. A ci gaba. Kai, me abin da yake faruwa? Mai kawo abinci, faranti ɗaya na biryani. Kawo samosa guda 2. अरे Wannan me yake faruwa haka? जादू Jadu, me yake faruwa da ni haka ne bana iya cin abinci? Da kyau, waɗannan su ne suke ɗaukan abinci. Na gode Jadu. Jika, zan ji da komai.
Wannan ita ce maganar da Kirish ya yi wadda ta tada hankalin mutane. Ya yi magana akan cewa wani yaro ya mutu a gabansa amma ba abin da ya iya. Ku saurari dai daga bakinsa. A gabana wani ɗan talaka ya rasa rayuwarsa. Zama likita abu ne mai kyau amma kada ku manta da noma. Idan har ba mu yi noma ba me za mu ci? Amma ba wanda ya taɓa cewa manomi yake so ya zama. A gabana wani ɗan talaka ya rasa rayuwarsa. Zama likita abu ne mai kyau amma kada ku manta da noma. Idan har ba mu yi noma ba me za mu ci? Bidiyon ya burga ku, kar ku manta da danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa kamar da kuke gani, ta yadda za ku rika samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan har ka zo a YouTube ka rubuta Abubakar Sadiq, ba ka samu channel ɗin ba kamar yadda kuke gani, saboda sabon channel ne, ba lalle ka rubuta Abubakar Sadiq ka same shi ba kamar yadda kuke gani. To abinda za ka yi, za ka zo ka rubuta Sadiq Muhammad TV. To bayan ka rubuta Sadiq Muhammad TV kamar da kuke gani ga channel din nan, sai ka zo ka danna wannan kamar da kuke gani, sai ka zo ka danna akan description din channel din kamar da kuke gani, ko kuma nan take zaka ga link din channel din ya bayyana anan. To sai ka danna shi, to da zaran ka danna shi zai bude maka cikin channel din kamar da kuke gani. Wannan sabon channel ne, shine bidiyon da muka fara saki a cikin ta. Kar ku manta ku yi subscribing, shine zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan shirye-shirye. Mun gode.